Kasancewar guguwar siyasa na ta ƙara haɓaka, zaɓe na ƙara matsowa a jihohin Najeriya. Ya zuwa yanzu kowace jam'iyyar na ta ƙoƙarin kintsawa tare da ba da himmar samun daidaito a tsakanin juna a siyasance. A bisa ga haka ne mafi yawan 'yan takarar jam'iyyar APC da suka yanki tikitin shiga takara sun cike tikitin har sun kai matsayin tantancewa, abin da ya rage kaɗai neman haɗin kan jama'arsu. Idan muka leƙa jihar Zamfara, mun hango wasu daga cikin 'yan takarar da suka yanki tikiti suka kuma cike tare da zuwa matakin tantancewa kafin zaɓe. Mun tattauna da wasu daga cikinsu ga kuma ra'ayoyinsu kamar yadda Basira TV ta labarto. Ai abin da amfanin wannan screening da jam'iyya ke yi tana yi ne don a tabbatar da duk takardun ɗan takara da za a kai hukumar zaɓe to sun yi daidai da ƙa'idar da aka rubuta ta hukumar zaɓe. Wannan shine abin da muka yi yau, kuma muna godiya ga Allah da ya ba mu dama muka zo muka yi wannan tantancewa yau, kuma insha Allah za mu koma gida mu ci gaba da neman jama'a domin a samu mu jam'iyyar APC ɗaukaka ta samu nasara a zaɓukan da za a yi. Alhamdulillah, kamar da yadda na yi bayani cikin gurin environment din, alhamdulillah ta cikin very successful, ba wani abin tashin hankali cikin mulkin Najeriya da samu ci. Gaskiya ban da yaƙini, amma dai na san na fito takara kuma bi iznillahi Allah ke badawa, kuma ina nema a wurin shi yau Allah da zai bani. Kira ga masu takara wato shine mu tabbatar akan cewa ita siyasa ba yaƙi bane. A siyasa ba wai kai dole sai kai ba. Siyasa kaman wasa ne, siyasa kaman kwallo ne. Dole za ka yadda in abu ya fito bai yi favorin ɗinka ba, dole za ka yadda da abin da ya fito. Kuma dai mun kowa ya gani shugabanninmu na APC sun nuna adalci. Wannan process inda suke yi na selection of candidates, kowa ya riga da ya tabbatar akan cewa sun nuna adalci. Kowa an ba shi dama ya sayi form, kowa an ba shi dama ya zo ya screening. To ina kira ga shauran 'yan takara, mu kasance mu 'yan uwa ne, mu kasance in wannan abin ya fito in bai kai wurin dina ba, ni na yadda zan ɗauki kaddara